aw bi ra'ihati qadrani aw bi ra'ihati qadrani wi'a'i musafirin ko qadrani wi'a'i musafirin shine suka ce haza min takararil irafati haza min takararil irafati aw bi ra'ihati ko da warin qadrani wato qadrani mai ne ka gane ko sarabiluhum min qadrani wata gashe wujuhahum nar ko mai ne wato ake shafawa fata wato dan fatar ta laushi in fata ta laushi sai salka in aka zuba ruwa a ciki sai ainihin sai salkar ta yi sanyi to sai aka shafawa ainihin fata sai aka shafa mata ainihin qadrani dan ta laushi dan ainihin salka dan ruwa ya sanyi an fahimta ko to sai aka shafa fata shine au bi ra'ihati ko kuma ruwa ya tagayyuri bi ra'ihati da warin qadrani man wi'a'i burgabi na musafirin matafiyi ba shine salka ba shine suka ce haza min takararil irafati wannan yana daga maimaita irafa to masu fannin balaga suna cewa takararul irafati baya daga cikin fasaha to sai gashi alqur'ani ya zo da shi to dole sai suka sallama ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ka da'abi ali fir'auna ka da'abi ali fir'auna sai aka ɗauki kafi aka raba shi da da'abi aka ɗauki da'abi aka raba shi da ali kuma sai aka raba shi da fir'auna shine wannan au bi ra'ihati qadirani wi'a'i musafiri suka ce a to tun da qur'ani ya zo da shi lalle akwai fasaha da kuma can da ubangiji subhanahu wataala yake cewa ka ayin sad ko sai ce zikiru rahamati rabbika abdahu zakariya kaga ya dauko da yace zikiru ya raba shi da rahamati ya raba shi da rabbi ga bi kuma ya raba shi da ka kaga shi ma haka ya jera takararul irafati sannan kuma ga hadisi da ya gangaro annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-karimu ibnul karimi ko wato yusufu bin yaqubu bin ishaq bin ibrahim to da suka ga gashi ya gangaro a qur'ani ya gangaro ainihin a hadisi sai suka ce to lalle wannan zancen mai fasaha ne amma da sun soki takararul irafati sun ce ba rashin fasaha ne an fahimta ko to shine nan yake mana bayani akan auta gayyaral mutlaqu ruwa mutlaqi ne ya jirkita da sababin wari na qadiranin nan na burga mu matafi an fahimta ko shine nan suka ce an fahimta ko imma a zuba ruwa anan imma a zuba ruwa idan aka zuba ruwa a cikin salkar sai a ɗauko ƙadiranin sai a zuba shi akan ruwa an fahimta ko kuma a'a a sa ƙadiranin shi aka fara zubawa a cikin ainihin ita salkar da aka zuba ƙadiranin a cikin salkar sai kuma ainihin aka ɗebo ruwa sai aka zuba shi akan ƙadiranin shine wannan ko kuma a'a ita ainihin salkar ce sai ainihin ta bushe da ƙadiranin a jiki sannan kuma sai aka ɗebo ruwa sai aka sa an fahimta ko
an fahimta. To imma ruwan da aka zuba a cikin salkar, imma ya zama launan au du'uman au rihan, imma ya tagayyuri launan au du'uman au rihan, imma ya tagayyuri launan au du'uman au rihan, imma ya tagayyuri launan au du'uman au rihan. Ka gane ko? To nan inda aka sa ruwa sai aka ainihin ɗora ƙadiranin a sama, sai ta gairi launan auɗuman, to wannan ya san cewa ruwa tsarki, ya sauke ruwa tsarki tunda an samu, ka gane ko, wato ruwan aka zuba a cikin salkar sai aka ɗauko ainihin ƙadiranin sai aka zuba a sama, to sai aka samu tagayyuri launan auɗuma, to wannan ya san cewa ruwa tsarki. An fahimce ni. Nan kuma ƙadiranin ne aka fara zubawa ainihin a cikin salkar, sannan kuma sai aka ɗauko ruwan sai aka ɗora shi yana sama. An fahimta. Inda ya yi tagayyuri launan auɗuman shi ma kamar wannan gidan ne, wannan gidan duk ainihin wannan duk ruwa ya ɓaci inda an samu tagayyuri launan auɗuman. An fahimta ko? Nan kuma inda aka sa ruwa, inda salkar ta bushe da ƙadirani a jiki, shi ma in yayi tagayyuri launan auɗuma, to wannan duk ya cuci ruwa. An fahimta ko? To nan wannan gidan rihu, sai gidan rihu kawai bai san cewa ruwa tsarki ba. Gidan rihu bai san cewa ruwa tsarki ba. Yanzu misali gidan rihu, kun gane ko, kamar yanzu galan ɗin da ake zuba kananzir a ciki, ko fetur ko baƙin mai, ko da an sa omo ko toka an wanke shi, an je wajen alwala, an yi alwala, an ga an ebo ruwan ana alwala, ba a ga wannan maiƙon a sama ba, to amma kafin ya daina wannan warin sai an daɗe ana amfani da galan ɗin, ba shi ne rihu ba, to su ne waɗannan guda uku, duk wannan bai ci ruwa ba. Inda ya rihu ne, dan shi rihu na ainihin wannan galan ɗin na fetur ko na kananzir ko na baƙin mai, ko da ainihin an sa omo ko kilin ko menene da an wanke shi, to kafin ya rabu da ainihin wannan warin sai an daɗe ana amfani da shi, to wannan duk an yi rangwame inda rihu ne kawai. Amma duk lokacin da aka ɗebo ruwa, in aka ga ballantana ma a ce a rana sai aka ga wani maiko a sama, to wani ya cutar da ruwa. An fahimta ko? Yawwa. Gidan rihu wato kaga nan ga uku, nan ga uku, shida ko? To duk wannan duk ya cutar da ruwa. Su kuma waɗancan guda uku na sama, wannan duk bai cutar da ruwa ba. To nan wajen kwana ne. To alhamdulillah, sai me?